Gaskiya abin da aka yi wa babban jarumin Kannywood wanda aka fi sani da Lawan Gajere gaskiya ba a mai adalci ba. Dangane da rashin lafiya da ya kamu da ita kimanin shekara 2 har yanzu a Kannywood babu wani wanda ya je domin ya duba shi ko kuma domin a je a haɗa kwamiti domin su sama mai lafiya. To da farko dai mai sauraro, idan wannan ne farkon isowar ka cikin wannan channel mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Abin da aka yi wannan gaye gaskiya ba a mai adalci ba, dangane da samun wata cuta wadda ya kai kimanin shekara 2 baya shooting ko kuma dai wani abu da ya danganci harkar fim. Amma har a yanzu babu wani jarumin Kannywood guda ɗaya wanda ya je ya kawo shawarar a haɗa kwamiti a je a kai wannan bawan Allah asibiti domin a sama mai lafiya. A gaskiya mutane suna Allah waje da jaruman Kannywood da dama. Ta wani ɓangaren an ma fi jin haushin Sarki Ali Nuhu, inda ake ganin tabbas shi ne uban zuga, shi ne nan wanda ya kamata ya faɗa a ji, to amma bai ce ƙala ba a cikin wannan rashin lafiya ta wannan bawan Allah. To mai sauraro, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don sa maka ɗan gajeren bidiyo na tattaunawa da ake dangane da wannan bawan Allah. Idan wannan ne farkon isowar ka cikin wannan channel mai albarka, da ka danna mana alamar liking. To tun bayan wannan cece-kuce da ake a dangane da wannan abin ya samu asali ne tun dangane da wannan shekaru da ya ɗiba ba a ga wani jarumin Kannywood guda ɗaya wanda ya kamata a ce an je an tattara an je an yi wa wannan bawan Allah magani dangane da cutar da take damunsa ba. Sannan kuma wannan mutum ne na ƙwarai, mutum ne wanda idan har wani ya shiga cikin wani hali tabbas mutum ne mai bibiyar mutane. Tabbas mutumin nan tabbas har tsawon wannan shekaru bai taɓa fitowa ko ya yi bidiyo ko kuma dai makamancin haka ya yi magana dangane da ƙin zuwa 'yan Kannywood da suka yi domin a taimaka masa ba. To amma kuma ta wani ɓangaren mutane na yin Allah wadai dangane da wannan abun da 'yan Kannywood suka aikata. Ka ci gaba da kasancewa da ta wannan channel mai albarka.